As you can see from the video, I'm seeing cloth, men's cloth, and some part of women's cloth again, likewise. And I'm doing weaving, as you can see from the video. This is one of my customers that bring cloth for me, that I should do the weaving for him, and everything, and so on and so forth. Walaikum alhamdulillah. Jamaa kinu pinchi. Walaikum kinu na ngwe kwenye. Shabu nile complex nchi ya upstairs shop number B13. Wale mai da bagonga ba ce shi na number bin mai 08103775577 wajen bago na jima mai bana wale da e ji mu ne jabu ne na baka shi video ne wale jabu ya gadana ne laji ne ya ji mu bi ya gura na bi ku su koyi ma wa to ga wuje na da ya chat na da ya tunduwa ne koyi jabu ko kaji wa ba dan goma su ya bane fi ji wangi su ku kana Okay, wangi wala ni ti. Wale ga ga ci video le ku ci ga wubi. Ya ba so yi mai lulu na jela ji et moving na. Na mai ijabu go le ke bodo na pato. Wale ku su magala tu gidan. Wale ko na ji kai mai color trade. Lulu ya kolo kolo na ji ya ila lo tuna. Na ma wale ya sa to kai be mun ga mun yayi mutu kai ba gi na kai kai ne ya sa na. Ya ku kaya. Wale ko yi mai saka ya ba gi ji to yin zaki mun ci et voice na yi mai lulu. So wale ga alhamdulillah ya shi pata ijabu. Na yi mashin wubin alhamdulillah ya daji mujin ga shi da alamar